My Wacka Production. Ana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka. Ana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka. Sarkin duk sarakai a farkon aiki ni da kai za na fara. Da ikon sama yar da kasai don girman ka karan basira. Zan yaban uwar muminai sai ya da Khadija umma gazara. Wanda nake wa tsantsar masifar ƙauna man rashin mai iyaka. Salatika ka ƙarar da ɗashi gumma mu da abban batula. Wasa safai na gaskiya wanda suka rike 'ya'yan rasula. Da shirafa usanka nake yi sosai abba na cin rahula. Tsar dan na gaina cikin ƙaunar 'ya'yan batula malika. Ana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka. Ana batulu sanyi na raina salamu alaiki jikar amina. Ya ta dab da Allah rasula ke ce dai kaɗai zan wa ƙauna. Bayan ki bani da wani gata don Allah ki bangu na zauna. Wallahi na yi nisa a sanki wani sa'in kamar in ya hauka. Da na ji an kirawo Ali ko yunwa na kaji za na ƙoshi. Angon Fatima jarumin Allahu kai nake so da kishi. Sai da na san haru sai ni duk mai yin kutilas na kishi. Almusin da Zainabul Kubra jikokin shugaban ma'aika. Ana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka. Ana Khadija matar ma'aiki yau bawanki ne zai ya baki. Dan karami cikin sha'iranki mai tsananin masifa na sanki. Wanda ko da yaushe yake so ya yi miki waka ya faɗo isarki. Ta dai ba sani dai abunsa in kika ce ya yi za ya ɗauka. Ya matar ma'aiki ta farko na yi miki sallama umma amsa. Ya ce zan faɗa dai a can harshen wallahi san babu wasa. Ya ce tun da annabi ya yi aurenki bai tunanin safsa. Ta zamo ginin ta zamo dirka mamar mu ba ta da tamuka. Ana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka. Lokacin da tana a raye ita ce dai take masa ƙauna. Ta ɗau nauyin duk ya daddora take ta yi masa ƙauna. Duk bukata idan ta taso da aljihunki ake biyanta. La ilaha illallah na rantse sai da baki da iyaka. Akwai da yadi sai na bogi dangi na ku dai ƙara lura. Batun sai ya ta ya aure kafin auren a magazara. Wannan ƙarya ce inda gyara alaran ma ka zo sai ka gyara. Ta taɓa yi sai ka furta ban tsoro bare in yi shakka. Ana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka. Sai ya Khadija ta taɓa aure kafin auren annabi na. Wani sun ce hakan ne ni kuma na ce ƙarya ce a kazana. Ta taɓa yi ɗan faɗa min sunan wanda shi ne ta aura. Ko kuma dai gaban sunan ɗan da ta haifa ba a gidan Rasulu ba. Abin da yake ƙara kulle mun kai ɗan tsaya zan faɗa ma. Wai ta ce ta ba wa annabi shekaru ba 15 a sun yawa ma. Banda rainin wayo ɗan adam ba gidaje sai ya yarda. Ta bai shekaru 15 amma lallai kukun yawo ba. Ana Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka. Da ba ce ba yabo nake ba wallahi da sai na warware ma. Sai dai lokaci ba zai kyale ba amma ku nemi ulama. Ni masu na nema suka warware mun kuma dai ba ni dama. Asali shi ne ya girme ta ku biyo ni dai za ni saka. Malamanmu ne suka gaya mun shi ne ba ta ma shekara ɗai. Sun yi aure tana da shekara 24 ba ne dai. Ci
kuma dai yana da shekara 25 fa ne dai, haka yake tun can asali ɗan iska ne dai suka canja. Ko ina ne zan daga murya in ce bake ce matar ma'aiki, wanda dai mai abin da kan matansa ba wanda daidai mai. Ita ce ta yarda da annabi tun kafin ya zamo ma'aiki, kaf a mata ita ce ta fara sallah tare da annabinka. Ita ce daidai abinda Abubakar wallahi ba bai ba, ita ce daidai abinda Umar shi ma ba zai iya ba, ita ce daidai abinda Usmanu san ba zai taba ba, ita ce daidai abinda Aisha Hafsa ba su mai ba. Sai ya daba ta da magwaji walaya a dukkanin halittu, ta wuce ko wata dare ko mai zauji Muhammadu Umma ga bintu. Sai ya dada sanki na rayu akan hakan ne ma fa na zautu, na rike sanki ko da yaushe wallahi ko da ba zan yi hauka. Ko da yaushe in na tunaki a zuciyata sai na ji daɗi, in yi rawa in haɗa da tsalle duk soyayyar kice sanadi. Kai ta ce rabbana yake aiko Jibrilu ya zo ya faɗi, ta ce rabbana yana gaishe ki domin isa da martabar ki. Ita ce ta yi wa annabi abin da ba wani ɗa da zai mai, ta bashi dukiya ta bashi lafiya har da ranta duk ta sagar mai. Duk wani nauyi da ke akan mata ta sauke shi ta yi maimai. Matan aure ku dai koyi da sayyada ba ku ba halaka. Shekarar ma da ta yi wa fati tsaya gadi shugaba ya ce dai, shekara ta bakin ciki ce dan ya rasa dai garkuwa dai. Kaf a matan annabu ba wadda dai ta share masa hawaye, kamar dai sai ya da Khadija inda akwai tazo nan kasa ta. Rati sai ya da Khadija a nan gurin ne zan da sa'aya, ni ne dai bawon gidanki fadar ma'aiki dan Fadimiya. A rantse da girman ilahu sanki nake umun zanzamiya, soyayya ta gaskiya wani sa'in ma dai kamar in ya hauka. Yan uwa abokai na kirki dan Allah domin shugabana, kun game iyalan ma'aiki ku yi musu so kwarai har da ƙauna. A dan diba ba dan halina ba domin na Khadija nana, mai sauti kashe zana huta ban gaji ba ma asalamu nana. Waka on the mix.